Malam me zan gani haka? Me za Me ka zan gani haka? Me kake a nan? na ruwanka? Me ruwanka? Gidanka ne nan? Kake tambaya na me nake a nan? Na ruwanka? Za ka mun rashin kunya ne gidana ne to. Baba ina. Ya gaji ya baba. Wallahi na zo ne ya na zo ne ya riga. La ilaha illallah. Ka zo gurin yana a hakan? Kira ba ya kake so ka gani sama ko ƙasa ko a ciki. Ya zaki ya nake. In nace ka fito yanzu a haka za ka fito? Baba zan fito mana. Zan fito mana baba. Wallahi zan fito. Kai da ko da iya tsayawa ma da kafanka ba ka iya yi ba? Baba zibiri ne babu wallahi ba zibiri. Cika musulunci guda nawa ne? Wannan tambaya ana yan rauda ne. Wallahi ai tambaya yan rauda ne wannan ba. Muna da Sheikh Bayar Bauchi, muna da Sheikh Kabiru Gombe, muna da Baba Yene, muna da Sheikh Alzanza. Wallahi muna da shiga shi ne baba. Bari in je gidan zan je samu yarinya. In biya za ta dinga kawo mun gida. Wallahi yau za ta ci. Ka ce da sauri da Allah, ka ce da sauri. Wallahi ya ji ayoyi.